a lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani a game da matakan da ake ɗauka kan Niger bayan da sojoji suka sanar da kifar da gwamnatin demokaradiyya a ƙasar. Mai magana da yawun shugaba Tinubu Mr. Ajuri Ingelela ya ce ECOWAS kungiya ce da ta kunshi al'ummomi mabiya addinai daban-daban, ga dai abin da kakakin na Tinubu ke cewa. President Bola Ahmed Tinubu wishes to emphasize that the response of ECOWAS. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zarta cewa matakin da ECOWAS ta so ta ɗauka na amfani ƙarfin soja kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Niger ba ɗauke shi ba da nufin nuna ƙabilanci ko kuma bambancin addini ga wata ƙasa ko kuma ƙabila ba. Ku sani cewa ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce da ta haɗa dukkanin ƙabilu da masu bin addinai daban-daban da suke yankin. Saboda haka duk wani mataki da ƙungiyar ta ɗauka ta ɗauke shi ne da yawan dukkanin ƙabilun yankin ba don wata ƙabila ɗaya ba. Duk da cewa har zuwa wannan lokaci ba wani sabon mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a ƙungiyance. Ma'ana sanar da cewar ba a makara ba domin taron da ƙungiyar ke shirin yi a ranar Alhamis mai zuwa a nan Abuja. Zai ba ta damar tattaunawa domin yanke hukunci kan irin sabbin matakan da ya dace kungiyar ta ɗauka. Concerning the next steps of the regional bloc. Fassaran kalaman kakakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu watan Ajuri Ingelela. Sojojin da suka yi juyin mulki a Niger sun rufe kofofinsu ga tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka da kuma ECOWAS waɗanda suka shirya tafiya domin ganawa da su. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin kungiyar ECOWAS ke shirin sake gudanar da wani taro gobe Alhamis domin nazartar halin da ake ciki. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horar da 'yan majalisu da ke Abuja ya mana tsokaci. Wannan sojoji na Niger fa sun yi nisa sun yanke kauna da kasashen Turai. To saboda menene sojawan wannan wanda yake suna da kishin kasansu za su tsaya a zo a gaya musu abin da za su yi. Su suka san ukuban da suka shiga shekara da shekaru. Kuma sun samu ƙarfin goyon bayan Burkina Faso da Mali da Conakry. Saboda haka idan ECOWAS ta kuskure ta yi wasa da shiga cikin Niger, to gaskiya wajibi ne a ba su girma a respecting ɗin cewa wannan ƙasa ce mai ƴancinta. Kuma duk abin da za su yi, akwai 'yan Afirka ai masu diplomasiya wanda suka san matsalan Afirka, suka san matsalan Niger fiye da waɗannan Turawan. Haka kawai sai an tursasa su, sai an nuna ba su da iko. Kuma mutanen nan fuka tuna fa ba zabansu aka yi ba, su suka ga illan da ƙasansu take neman ta fada, kuma suka karɓi mulki da goyon bayan 'yan ƙasansu. Saboda haka idan ba a yi hankali ba sai an sha kunya a Niger. To amma ai ECOWAS ta tura tawagar Abdulsalam wanda shi shugaban sojin ko karɓansu ma bai ba. To ƙasansu ce mai ɗaki ce sai inda ruwa yake zuba. Farfesa Usman Muhammad kenan na cibiyar horar da 'yan majalisu a Abuja Najeriya. An kagabawa jamhuriyar Niger ƙarin takunkumai a jiya Talata bayan da sabuwar gwamnatin mulkin sojinta ta sa kafa ta yi fitali da bukatun manzannin diplomasiyya suka mika mata na warware matsalar da demokradiyya ta faɗa biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya yi umarnin an taya wa Niger waɗannan takunkumai ta hanyar babban bankin ƙasar da zumar zafafa matsin lamba kan masu juyin mulkin. Rahotanni sun ce gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi kundin uwar shegu da duk wata buƙatar lalubo mafita da wakilai daga tarayyar Afirka, Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka mika mata, lamarin da ya janyo takunkumai. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin watan harin da aka kai yankin Menaka da ke Arewa maso gabashin Mali a makon da ya gabata, harin da ta ce ya yi sanadin mutuwar mutane 16. A wani sako da ta wallafa a dandalin yada farfagandanta ta yanar gizo ta Amak, IS ta ce mayakanta sun yi wa wani ayari na sojin Mali kwantan Bauna a yayin da suke balaguro zuwa Nijar.